da ta ba ni gongoni kuma ba ta ba bace mallima wannan maganin basir ne mallima wannan kuma ba giya bane ya'yan itatuwa ne aka sarrafa aka sa cikin kwalba mallima magana ta gaskiya na sha giya ne mallima na bugu tilis mallima subhanallahi kana shan giya ne nakan dan taba giya mallima amma saboda sanyi giya giya ce kuma giya haramun ce shi yasa ma Allah da ya tashi kiranta cikin alkurani yace uwan laifi Allahu akbar Allahu akbar mallima Namiji and Mata, visit YouTube, search our channel, BNB TV, press subscribe, and then press bell for notification. BNB TV, we're the best.